kaunu ce ba, ba irin kaunu ce ba, ba irin kaunu ce ba. Adamsi on the mix. Har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba. Gaban abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba. Ban ajiye ba balle ɗauko wanda ya kai kuce mai ya sako. Ga wasu baituka zana aiko ko a makanta kama ka yanko. Dole siyar da umace a farko har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba. Allah ga masoyinka ya zo bawa ne a bayinka ya zo kai fatahi in manta da kanzo sunnar ɗaukaka ce gumurzo da shewa Ahmadin yarwa na zo kai tsira aminci ga sarki wanda yawa halittar ka sarki na ja a kansa baka da sauki ya ga matake dukkan mataki tintin shi ka kaga da sarki ba irin kaunu ce lallai shi masoyinka ne shi lallai shi abun san ne shi da ya zo kake lallaba shi yaban da kake kasa a hali shi kasa a sahabu sun girmama shi da uban masoyanka sufi shehu tijani daki da murfi barhama ku kuke kaifa kaifi dole in je ga koran mayafi Ahmadu mai kibiri masu har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba kan da fito nake so ku taso sai ma haɗe a hanya mu doso fadar wacce ita ce a baso fada ce da Allah yake so ko wannan mu ya rike abin so gona ta fi kyau inda kunya kai da ganin mu kasan da kwanya kama abunta ya zamu juya salama ala ta fili da buya wuya mai ɗauke kayi da kaya ka duniya babu shaura ko ta yi nan kikin musu zarra babu uban da zai miki gyara annabi ne bashiru ke bashira wanda ya barki baya da tsira har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba Fatima ku kuke yanta bayi daga ɗan adam har ga koyi ko makiyin ku zai shaida kunyi kuka zo da Allah wa bayi al'amari yana ƙara nauyi ba don ku ba ƙarshen mu ya zo zan ta faɗa su tirzo addinin ta babanki ya zo ƙur'anin ta babanki ya zo wanda ya ja ya koma ya canzo so ake tsara komai za mu faɗi mu ƙara da maimai wanda ya bar ku wahala ta cin mai dan zina ne yake kin ku komai amma ya ki yarda da kummai har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba wanda ya bar ku wallahi ni dai ba na san shi ban san shi sai dai ta ganin kure na amma dai babu batun alaka kamar dai yadda na zana baitin a daidai dai da ganin ina baka girma ran da ka barta na barka kai ma in fa batul kawai za ka kama in magalad ba har in yi ma so ka na zame na ka nima so ka na zame na gani mu matsayi in ba nasu ne ba ni ban ba sanawa lokaci ba ban ga uban da zai ja da ita ba Allah bai yi mata kishiya ba da hawa nake don kuso har abada ina kan bakata Fatima ba irin kaunu ce ba
Faduma su suke ba da komai, wanda ya ja da wannan kuja mai, kuma ya saki sai ku sau mai. Babu gyaɗar da ba ta fitar mai, har a cikin ita ma akwai mai. Duk wani ɗan adam bai da girma, in muka buɗe shafin azima, mai ji ma yakan zama kurma. Ta raba hankulan masu nema, ba masanin da zai san karima. Faduma duniya ce da faɗi, yau lamarin yana ƙara daɗi. Soke sa masoyi zumuɗi, kar ku gana haɗe babu mahaɗi. Mai uzuri abin da ya da har abada ina kan bakata. Faduma ba irin kaunu ce ba. Annabi ne ya ce Faduma ta, Annabi ne ya ce Faduma ta, Annabi ne ya ce Faduma ta, Annabi ne ya ce Faduma ta. Ta furta da ta zarce mata, kunshin ya ka ɗauke ta ne kai, ko a zaton ka ya ce kamar kai. To bari in tuna maka hankali, inda ka kalli babanta ya kai, inda ya kai a kan santa ta kai. Inda ya kai a kan santa ta kai. Da ganin umar kai ka san ba wata wacce ta kai ta tincan. Dai na batun nan zo mu je can. Annabi ne fa babanta kai can, wanda ya rayu ba san so. Har abada ina kan bakata. Faduma ba irin kaunu ce ba. Al'amarin su Zahra sai su dole ne a girmama su. Mai sama ne yake lallaba su, ko a kwatantawa ka kamar su. Suna da isar da aka killace su, dole a bi su, su ne matsera. In ko mutum ya jaye asara, ba don su ba wa za ya saura. Su ne rahamar kaunu, kwara na kwanta ya tashi dukkan fara. Ba irin kaunu ce sharu ina kara tuba, ni ban san me zan faɗa ba. Inda da kai ba zan waiwaya ba, dan ban su zai tura baka ce mini ban fara lokaci ba. Adamsi